Daga ƙarshe dai Ingila ce ta zama ƙasa ta uku, yayin da ƙasar Faransa ta zama ƙasa ta hudu a gasar cin kofin duniya da ke gudana yanzu haka, yayin da ya rage musan wace ce ta ɗaya da kuma ta biyu. Sai dai an buga mafi ƙayatuwar wasa, za mu iya cewa mafi ƙayatuwar wasa da aka buga a gaba ɗaya gasar cin kofin duniya yanzu, ba da kuma ba domin irin ƙwallayen ma da aka ɗura da kuma yanayin yadda aka buga wasan. Wannan shine wasa na farko a wannan gasar da aka yi ɗura ƙwallaye mafi yawa tun bayan wasan Germany da Curacao, wanda Germany ta ci 7-1, wasan an zura ƙwallaye guda 8 ne. Wannan wasan ko ƙwallaye guda 10 aka zura. Ingila ta zura ƙwallaye guda 6, yayin da ƙasar Faransa ta zura ƙwallaye guda 4. Yanayin yadda aka ci waɗannan ƙwallayen abin bajinta ne, kuma abin kayaba ne, kuma abu ne mafi ɗaukar hankali yadda aka yi waɗannan wasan, yadda aka yi ƙarshen wannan wasan. A yayin da Faransa take ƙoƙarin ganin cewa ta dawo cikin wasa, ita kuma Ingila take ƙoƙarin ganin cewa sai ta danna ƙasar Faransa zuwa mataki na huɗu a wannan gasar. Ɗan wasan ɗaiɗaiku sun kafa tarihi. Ɗan wasa Kylian Mbappé sama da shekaru 50 da ɗoriya, ba a taɓa ganin wani ɗan wasa da ya zura ƙwallaye guda 9 ko sama da haka ba a gasar cin kofin duniya a wasa guda. Ɗan wasan ya karya wannan tarihin, ya ci ƙwallo ta 9, ya ci ƙwallo ta 10 a wannan gasar. Kuma haka ɗan wasan yanzu ya zama ɗan wasa na farko a tarihi da ya fara cin ƙwallaye 22 a gasar cin kofin duniya. Da ɗan wasa da Messi ne a gabansa, wanda ya ci ƙwallo 21. Amma da ƙwallaye guda biyun da ya ci yau, ya kamo ɗan wasa a Messi 21, sannan kuma ya zo zarce shi, ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallaye 22 a tarihin gasar cin kofin duniya. Yanzu abin jira shine wasan ƙarshen da za a fafata tsakanin ƙasar Spain da Argentina. Shin Messi zai iya kamo wannan ƙwallon da ɗan wasa Kylian Mbappé ya ci? Sannan kuma a cikin gasar yanzu ɗan wasa Kylian Mbappé shine kan gaba wajen harin takalmin zinari, bayan da ya zarce Messi da ƙwallaye guda 2, ya ci ƙwallaye guda 10, Messi ko ya ci ƙwallaye guda 8 da gowa wasan da za a fafata na ƙarshe. Kuma gudunmuwar ƙwallaye ya kamo ɗan wasa da Messi din. Ya zarce ɗan wasa da Messi a gudunmuwar ƙwallaye, ya bada gudunmuwar ƙwallaye guda 14, assist 14, ƙwallaye guda 10, yayin da kuma ɗan wasa da Messi ya bada assist guda 4, ƙwallaye guda 8. Yanzu a wannan wasan ɗan wasa Kylian Mbappé ya bada assist guda 2, wato guda 1, wanda ya sa ya kamo tarihin, ko kuma ya kamo ɗan wasa da Messi a cikin wannan gasar, shi ma na bada assist guda 4. Abin kallo shine ɗan wasa Michael Olise, wanda ya kafa tarihi, ko kuma ce ya rusa tarihi ne kuma ya kafa nasa. Rabon da aka irin wannan tarihi sun shekarar 1970 fa. Rabon da wannan dan wasan rabon da wannan tarihi sai ayo aka bai wannan tarihi, inda ya zarce dan wasa Pele yawan bada assist. Pele ya bada assist guda 6 ne a tarihin gasar cin kofin duniya. Da ƙwallayen da ya bayar a yau, Michael Olise ya kamo Pele kuma ya zarce shi yawan bada assist a cikin wannan gasar, yanda ya bada assist yanzu guda 7 a cikin wannan gasar. Kuma zai iya zama dan wasa na farko da ya bada assist a cikin open play, wato a cikin wasa ana buga wasa ƙwallo tana tafiya, ya bada assist har guda 7 a cikin wannan kara. Babu wata assist da ya bayar daga corner kick ko daga bugun free kick ko daga bugun falan ɗaya, duka a cikin open play, a cikin wasa ya bada wannan. Sabanin dan wasa Pele, wanda yawanci ƙwallayensa wasu sun zo ne ma daga bugun falan ɗaya, ba daga wai irin bugun ko kuma mu ce bugun kai tsaye, ba wai a cikin wasa dan wasan ya bada wannan assist din ba. Da haka dan wasa Michael Olise ya yi bajintar kafa tarihi, wanda aka jima shekaru aru ba kafa shi ba, sai yanzu aka kafa wannan tarihin, kuma aka karya tarihi, aka kafa nashi sabon tarihin. Na bangaren Bukayo Saka, ya zama dan wasa na 4 a ƙasar Ingila a tarihi da ya jefa hat-trick a gasar cin kofin duniya. Dan wasan ya zama na baya-bayan nan dan wasan da ya bada gudunmawa, ko kuma ce kowa bada gudunmawa a cikin wato tawagar ƙasar Ingila, inda dan wasan ya bada gudunmawar cin ƙwallaye guda 6, ƙwallo 3, assist guda 3. Dan wasan, in ka cire Jude Bellingham, ka cire Gary Lineker, Harry Kane, babu wani dan wasa da ya fi shi yawan cin ƙwallaye a tarihin gasar cin kofin duniya. Yanzu ya ci ƙwallaye dan wasan guda 6, ya zarce David Beckham a yawan cin ƙwallaye. Dan wasa Declan Rice da Ezri Konsa sun ci ƙwallayensu na farko a tarihin gasar cin kofin duniya a tawagar ƙasar Ingila. Idan muka kalla, Bukayo Saka ya kafa tarihi kuma ya yi bajinta sosai a wannan wasan, na irin yadda ya jagoranci wasan. Kuma idan muka kalli yadda aka fafata wannan wasan, za mu iya cewa gaskiya Thomas Tuchel, kamar yadda ake zargi, shine yayi abubuwan da bai kamata ba a wasansa da Argentina, wanda ya sa rashin nasara. Amma ka kalli farkon wasan, musamman ma face off, yadda ake dominating din kasar Faransa, dole ka jinjina irin squad din da ya fito da su kuma a wannan karawar, wanda yasa su ma Faransa canje-canje ne yasa aka danne su a wannan wasan. Rabon da a ga mummunan wasa a tarihin kasar Faransa tun shekarar 1936, a ga wasa an tafi face off, an zura wa Faransa ƙwallaye ɗaiɗai har guda 4.
tafiya fesa fa aka zira mata ƙwallaye guda hudu. Wancan wanda aka mata ma ƙasar Netherlands ce ta mata a shekarar 1936, wanda kuma a friendly match ne aka zira mata ƙwallaye hudu bayan an dawo daga hutun rabin lokaci aka kwara ƙwallaye inda aka tashi wasan 6-1. Sai kuma za mu iya cewa a wasan gasa da aka taɓa yi mata haka shine a Olympic, wanda ya kama a shekarar 1900 wato da 8, wanda za mu iya cewa kusan 1908, wanda kusan shekaru 100 ba kaɗan da aka zira mata ƙwallaye ɗaiɗaiɗaiɗai har kusan guda 6 a kafin tafiya hutun rabin lokaci, wanda bayan dawowa daga hutun rabin lokaci idan ban manta ba ƙasar Denmark ce ta mata wannan, bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ta mata mummunan ci mafi muni a tarihi, ya zira mata ƙwallaye ɗaiɗaiɗai har guda 17 aka doke Faransa. Rabon da Faransa irin wannan abu sai wannan wasan da aka zira mata ƙwallaye 4 kafin tafiya hutun rabin lokaci. Amma abin bajintan bayan dawowa daga hutun rabin lokaci sai da Faransa ta yayyago duk sai da ta yago wannan ƙwallayen da aka zira mata, wasan ya dawo 4-3. Sai kuma wannan taƙin ne ɗan wasa Bukayo Saka ya ƙara ƙwallo ta 5 daga bugun da kai sai mai tsaron raga Jude Bellingham shi ma ya nuna tasa bajinta inda yanzu ɗan wasan ya ci kusan ƙwallaye 7 a gasar cin kofin duniya da take gudana. Sai kuma ɗan wasa Usman Dembele da ya ƙara warware, wanda a bangaren su Bradley Bukola, Kylian Mbappé ya ci guda 2. Yanzu abin sa ido shine a gani yadda ɗan wasa Lionel Messi zai fafata wasansa a gobe. Shin zai kamo ɗan wasa Kylian Mbappé na yawan ƙwallayen da ya ci guda 10 a wannan gasar guda da ake fafatawa sannan ya kamo shi a matsayin ɗan wasan da ya fice ya zarce kowa cin ƙwallo a tarihin gasar kofin duniya? A yanzu dai mamallakin gasar cin kofin duniya shine ɗan wasa Kylian Mbappé mafi yawancin ƙwallaye. Sai dai mu jira mu ga abin da Messi zai. Kuna ganin Messi din zai iya kamo tarihin Mbappé har ma ya zarce shi kuma ya tafi da takalmin zinare?